tashin hankali masu irin hakan nan a tsaunuka kenan dogon dutse sun je sun haƙo wani katon mutumi wanda ya zo ya gagaru ƙasar Norway gabaki ɗaya yana so ya isa birni domin ya tarwatsa komai da komai. Baya jin bindiga, baya jin wannan irin missiles din duk baya ji, ba abin da ba a yi ba dan a kashe sa, wata igwa haka zai wulli da ita. Mutumin nan an rasa yanda za a yi da shi domin tsaban girman sa ya wuce yanda ake tunani. In ban da kisa ba abin da yake, daga nan ake nemo wata yarinya mai irin tarihin nan take gano cewa baya son hasken rana, da ƙyar ake ganin bayansa, sai annabiyinsa, sai ashe akwai wani wanda shi kuma ya ɓuya, shi ma kuma ya still ya taso, wanda shi ya fi wancan ƙarfi da girma da mugunta, shi ma ya zo ya ringa ta'asa, aka rasa yadda za a yi da shi. Ashe akwai ɗan wancan na farko, shi kuma sai ya kasance na kirki. Ita wannan yarinyar da ta san yadda za a kashe shi, ita ta reni wannan na farkon, ta sa masa suna ma Beauty. To daga nan ne yake tasowa shi ma ya zo ya ringa faɗa da wancan mugun, kai ku zo ga tashi hankali, domin to abu ne wanda irin baya jin irin komai, wani bindiga, wani irin jirage masu saukar ungulun nan duk baya ji, ba abin da ya sani in ba shi kawai ga ya tarwatsa ko ina ba, domin yana ganin mutane a baibai komai kashewa yake. Wannan fim din mai suna Zallar Karfe za ku mugun jin daɗin sa, gashi nan daga kamfanin Sultan Film Factory, ga na ɗayan sa nan, ga na biyun sa nan, Troll kenan wannan fim din ko za ku ga yadda ake kashe-kashe.